nankin yankin nahiyar arewa duk mai kishin ƙasa ta Najeriya yi man sharin ɗin bidiyon nan saboda yau kawai mai tonar filili ce. Ina manyan arewa za ku riƙa bai ana wofantar da arewa a kama kashe-kashe a nahiyar yankin arewa da fashe-fashe da ɓarke-ɓarke ana cutar talakawa na nahiyar yankin arewa batun su ne suka yi waɓasa wajen zaɓen ku. To ku tsaya ku ji da kunnen ku na basira. Ya Ubangiji Allah alfarmar wannan ƙur'anin izhi 60 da annabinka Muhammadu sallallahu alaihi wasallam feyen manzanni duk shugaban ƙasa da gwamna da shugaban ƙasa wanda talaka suka zaɓa ya yaudare su yaudare Najeriya ya yaudare su baraka ta shigo cikin ƙasa ta Najeriya. Ubangiji Allah ka haramta ma naman shi shiga aljanna ka dawwamar da naman shi a hawa ya har abada tun nan duniya Allah ka fara